Jurgen Klopp ya yi sanadiyyar korar kwace-kwace guda 6 a Ingila. Jurgen Klopp ya kasance coach ɗin Liverpool a shekara ta 2015, wanda ya maye gurbin Brendan Rodgers. Ya jagoranci ƙungiyar ta Liverpool har zuwa wasanta na ƙarshe a gasar zakarun nahiyar Turai wato Champions League a shekarar 2018. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta lashe kofin zakarun nahiyar Turai a shekarar 2019, wanda shine kofinsa na farko a zakarun nahiyar Turai wanda ya samu nasarar lashewa. Ita kuma ƙungiyar Liverpool a daidai wannan lokaci tana da kofunan zakarun nahiyar Turai guda 6. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi wasa a ranar Asabar inda ta ragargaje Bournemouth da ci 9-0. Sai dai abin da ya ja hankali shine sakamakon babban atakansu wanda bai zira kwallo ko guda ɗaya a cikin guda 9 nan ba tare da kuma ya taimaka an ci ko kwallo guda ɗaya ba, wato Mohamed Salah. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta tattauna da Borussia Dortmund domin ɗaukar ɗan wasan ta na asalin ƙasar Switzerland mai tsaron baya wato Samuel Akanji. Kawo yanzu ba a cimma matsaya a kan cinikin ɗan wasan ba, sai dai ana ganin ɗan wasan mai shekaru 27 zai kai fam miliyan 15. Sabon ɗan wasan da Real Madrid ta ci bana a kakan bana wato Tchouaméni ɗan asalin ƙasar Faransa ta samu nasarar taimakawa a ci ƙwallo a wasan da Real Madrid ɗin ta gabatar a ranar Lahadi, wanda ta samu nasara ta hannun Vinicius Jr. ɗan asalin ƙasar Brazil. Manchester United ta kusa kammala ɗaukar mai tsaron raga ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Paul Pogba ya ce yana fuskantar kwace da barazana ga wata ƙungiya masu aikata laifi. Ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Juventus ya fitar da wannan sanarwa ne ta hannun lauyansa a ranar Lahadi, inda ya ƙara da cewa ya kai rahoto ga jami'an tsaro. Duka anan za mu taƙaita a cikin wannan labarai na wasanni. Ku daure ku danna mana alamar subscribe da wannan tasha ta mu albarka domin samun sahihan labarai da muhimmanci. Sannan idan wannan bidiyo ya burge ku daure ku